Wayyo talaka, talakan Nijeriya, wayyo talaka, wai ranar kin dillanci daga Haidar Kedi Sidi. Da akwai ranar kin dillanci dan talakawa yan kasata, lamarin yayi manna tsanani. Da akwai ranar kin dillanci dan talakawa yan kasata, lamarin yayi manna tsanani. Da akwai ranar kin dillanci dan talakan Naija gazata, lamarin yayi manna tsanani. Masanin sirrin da ke boye da ba mini rambu sarki, wani sako zan isar yau abun waɗanda suke da mulki, manyan da suke da damar gyarawa don mu samu sauki. Talakawa na cikin yanayin da zuma bata musu zaki, a haɗe sukari da gishiri ga kanwa du a kai su baki. An kasa tsaye an kasa tsugunne an kuma kasa zauni. Da akwai ranar kin dillanci dan talakawa yan kasata, lamarin yayi manna tsanani. Masu mulki in kuna barci ne to lallai ku barka, kar ku manta sai da talaka kuke kaiwa ga gaci ku taka. Matsayin da kuke a kai bayan zaben da muka haɗu duka, muka yi muku har kuka yi alkawar da mu za a girba shuka. Kwalliya sai gashi ta gaza ba da kudin sabulu hakika, kun bar mu da dingishi ba ku dubin dama ko ku hauni. Da akwai ranar kin dillanci dan talakawa yan kasata, lamarin yayi manna tsanani. Da akwai ranar kin dillanci dan talakawa yan kasata, lamarin yayi manna tsanani. Da akwai ranar kin dillanci dan talakawa yan kasata, lamarin yayi manna tsanani. Da akwai ranar kin dillanci dan talakan Naija gazata, lamarin yayi manna tsanani. Wai ranar kin dillanci alkur'an mu ma da namu, amfani za ku gane kure marasa kishin kasar mu. Talakawa kan miyawa ya tuni mun haɗa kawunan mu, mun lura ba mu bane a gaban ku balle har ku damu. Da halin da muke ciki na rashin aikin yi a yankunan mu, da rashi na tsaro da tsada ta rayuwar gada ta yi tsanani. Da akwai ranar kin dillanci dan talakawa yan kasata, lamarin yayi manna tsanani. Tabbas an yi walƙiya ta haska mun bar da kwankabewa, yan siyasa mai yaudara na ƙasar nan ba za ku ƙara yiwa. Talakawa ba barodo ba musamman yan arewa, ramawa kura aniyar ta karan bera da kyanwa. San ba sauki bugun dawar garban lamujin tabawa, mun daina da kwambun kai kwai sa sauyin kamanni. Da akwai ranar kin dillanci dan talakawa yan kasata, lamarin yayi manna tsanani. Da akwai ranar kin dillanci dan talakan Naija gazata, lamarin yayi manna tsanani.